tasiri lokaci bayan shi tarkon zuciya imani hajjara nake wa rarrashi dake zan iya in bake ni kwaya zan so numfashi kina ji kina kallo so zai mun arshin garwashi na riga da na saba jin turaren ki sarkin kanshi kita so hajjara mu zauna da juna hajjara. Na hajjar zo ki ban magani karki manta da ni hajjar zo ki mun agaji hajjara ciwon zuciya mai suna zo gaban magani karka manta da ni sahibi na kamun agaji hajjara na sai yaƙi akan ki ba zan bar ko guda ya taba ki bakin ji duk abin da kike so zan miki hajjara uwar yan mata zaruma cikin mata wace ce kamar ke gida ko daji duk cikin su ke ce kika zan haske kalar shamuwa mai gunji to akwai lokaci da ake ce mun muji na hajjara kita so hajjara mu zauna da juna hajjara. Shige ni ya kai ɗaya jinin jikina ne kai ɗaya nake ta nuni da gaske nake yi hajjara na ki san mata na kin san ni ne naki ni ne mai kaunar ki ka san miji ne a gare ni haske ne a gare ni kita so hajjara mu zauna da juna hajjara.